sanja ba. Kullum addu'a nake Allah ka ji kan babba, alfarmar rasul dana bi da farin doba. Shi ne wanda tattalin burin sai juye min, in ce boga annabin Allah ba kowa ba. Tarbiyya mai kyau ya ban na bar munana, ya ban ilimi na addini ban jahilce ba, ya dau nauyi na karatun boko na babba, ba dan shi ba ilimin ma da ban samu ba. Shi ya ciyar da ni abinci ya bani tufar sawa, har girma da shi yake ban ba da iya